gaskiya ce kadai matakin nasara, bata yi kama da a yi mata kamanceceniya ko kuma a kamanta ta da komai ba face rikon amana. A idanu wurin kallo kamannin su guda ɗaya ne, amma a doron harshe ɗanɗanon su ya sha bamban. Gishiri da sukari, ashe fure take lif amma ba ta fidda ɗa. Ƙarya, ku gyara zama, sabon kamfanin nan dubu jiran mutum guda tilo, Z King Smart Movies, ke yakuwar tallata muku wani kankararren shirin su mai zuwa ba da jimawa ba. Da ban miki ƙarya ba, sunan sabon shirin nasu kenan. Samari ne hawa, kwalliya da fantamawa a can cikin gari, ku ce babu yasu, kwalisar su kawai suke yi cikin saisaitaccen salon sace zukatan 'yan mata. Ayi yasa, sai dai makaryata ne, asha da ban miki ƙarya ba. Karki ja matsala ranki ya dade, in dai har dawisu ne zaki ci yanzu, wallahi zaki ci. Gaskiya rayuwar nan ko an sha gwagwarmaya sosai. Ni ko na ga gidan asara. Ai ce aka maida gidan asara. Da Allah malam ka ni ba da mu. Dauda har ya uwanki ubanki. Da na ganin wani ganawa. Zani ta tadda mu je mu, ita ma ta haɗu ko da cikin haɗaɗɗun mata za ta ɗaga yatsu domin kyawun fasali da sura irin na dirarrun mata. Atisaye kawai take yi da fararen idanun tawalwal, tana jan ra'ayi da bankaɗe zuka ta haɗi da tunanin mazan gari. Sai dai ita ma maƙaryaciya ce, an fazo wajen shirin da ban miki ƙarya ba. Ɗaya daga cikin hazikan makaryatan samarin nan sun yi tozali da ita, an mika bukatun a haɗe a duniyar soyayya, manufa su zamo saurayi da budurwa. Turka shi mai yiwuwa ne, shi koko ita, ƙarya koko gaskiya, yaudara ko shirya. Nemi shirin da ban miki ƙarya ba, kai kallon damban keji, mazan ne ko matan. Yau tarko na ya kama, dan ta fada. Ko kuma kai ka fada. Ne, ban yaro na da lafiya lau daidai ne. Akai na riga na gama tsara ta ne komai ya je. Ya soyayya ne ba ta gama ba, kuma da ba ta ma rai kuma hankali na A'a, wa ya fi yaudara? Shirin da ban miki ƙarya ba, labari S Abubakar Sas, tsarawa Nura Gangara, shiryawa Mustapha Ibrahim Aliya, ɗaukar nauyin shirin Z King Smart Movies, horar da 'yan wasa tare da bada umarnin shirin Nura Gangara, nagartacce. 'Yan wasan shirin S Abubakar Sas, Mudassir Lawal, Najatu Aliyu, Fati Keke Zaria da kuma Shamsiya Samaru. Shirin da ban miki ƙarya ba yana nan tafe.